dai abu ɗaya muka sani a jam'iyyar APC. Kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC ya ba wa gwamna kowace irin dama, kowaye ubanka a cikin jam'iyyar APC. Gwamna shine jagora, shine shugabansa. Saboda haka wannan jam'iyya ta APC idan muka shigo, kamar yadda abokina jikan koga ya yi rubutu ya magana, ya ce jam'iyyar APC guda ɗaya ce amma kowa ya san gidan ubansa. Amma mu muna da yakinin idan mai gidanmu mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya shiga jam'iyyar APC, shine uban duk uban da muka zo muka tara a ciki. Dole kowaye kai a cikin jam'iyyar ka zo ka yi biyayya ga jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ko kuma mu kore ka daga jam'iyyar mi maka hayaki fidda na kogo, tunda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf shine jagora, shine shugaba. Dole ne a bi shi, a bi liman ko a canza masallaci, wannan haka rake. Amma hana ka gabo annan mutanen ba, amma ka san sunansu. Maciya amana butulu. Idan an kira ka an dan baka wani abu kafin tafiyar butulayen maciya amana, to kar ka dan kwana biyu ka kira a waya ka ga daga kiranka kai tunanin wani abu ne. Wa'anda suka iya cin amanar shekara da shekaru, wallahi tallahi ba za su rike amanar ka ba. Wallahi tallahi ba za su rike amanar ka ba. Yanzu lokacin ka ne ake kiran ka a waya. A tsawon shekara 3 da kai, wane ya neme ka? Waye ya tuna da kai? Nawa ka za ka gansu akan hanya ka isa su magana ma? Wannan yaran su ne za su rinka kiran ka a waya wai? Za ka iya zuwa, ba laifi ba ne. Amma ka sani, shi kan shi wanda yake kira a wayan ko wanda suke kira a wayan, da ba su ishe su kallo ba. Yanzu ne sun zo sun yi wannan abin, sun shirya cin amana, sun ci amanar wanda ya taimake su. Suke so kuma su zo su cingina da ku zo ku kare su, ku ba su kariya. Kuma wallahi in kun ba su kariya, kuma sai sun ci amanar ku. Ai duk maci amana fitil haka yake. Wannan abin da suka yi sunan shi fitilci, kowa ya sani. Irin shi wancan yayi suka ce mai fitilu, su ma fitilcin suka yi. Ka san wannan shine kawai. Wallahi ba wanda zai hana mu yi magana. Sai mun fito mun faɗi ra'ayinmu, mun yi abin da zamu, har zuwa Allah ya bamu mulki, tunda mulkin nan a hannun Allah yake. Da can kuma da ko samu ba dan wasu suna da gwamnati ba, wai suna da gwamnati ko zo kuka da su, to kuma haka insha Allah da gwamnatin ta hukuma za mu zo mu kada ku. In kuma kun tsaya tare da jagora bi iznillahi, za mu fito mu ce yau kiwai ko aja. Wannan shine kawai, ba wani ra'ayinmu, haka kawai za mu. Yanzu wai shine saboda rashin kunya wai hadda cewa ba za a cire jan hula ba, ko tun yaushe ka cire jan hula Abubakar? Ai barkaci, kwankwasiya ba ta rago bace, kwankwasiya ba ta mara sana'a bace, kwankwasiya aqida ce ta neman a kawo canji, a kawo gyara. Wa'annan mutanen sun riga sun sauka daga layi. Irin halaccin da jagora ya musu bai kamata su saka mai da irin wannan butulci da cin amanar ba. Amma ga lokaci ne zai tabbatar da haka. Za a yi, za mu gani. Amma kai Abubakar Sani, ai tuni da ma ga ajjajar hula. Oh, Allah ya kyauta. Wato zan yi magana akan wannan dambarwar ta jihar Kano, saboda na ga wasu 'yan social media yadda suke fitowa suke cin mutuncin Abba Gida, wasu kuma suna fitowa suna cin mutuncin Kwankwasa saboda su sun ba Abba Gida. Wallahi za mu ja hankalinku a karo na ƙarshe. Ba na shiga harkar siyasa saboda ba harka ta bace, kuma ni ba ɗan jihar Kano ba ne, amma dai ina da abokai 'yan jihar Kano wanda suke harkar siyasa, ku nake ba wa shawari, ku da kuke da alaka da ni kuka san zan iya gaya muku gaskiya. Wallahi kar ku sake ku zaki a cikin wannan sabgar. Wallahi kar ku sake ku zaki, wallahi za a zo a ji kunya. Kun ga Abba Gida da Kwankwaso, abinda na yadda da shi ni Aminu Jetan, na yi magana da 'yan APC nan da 'yan Kwankwasiyan nan da yawa, sun tabbatar min cewa wannan abin da gaske ne, faɗan ake, amma ni ba zan yadda ba. Akwai irin faɗan da ake shirya ta tsakaninka da wani na cewa za mu yi kaza saboda mafitar kaza, amma ka sani kafin mu yi kaza sai mun rasa kaza, ita ake muku a Kano. Wannan abin da Abba Gida yake da Kwankwaso, wallahi ko ku so ko kar ku so, abu ne da shiryayye ne.
da Kwankwasa da Abba sun yadda su rasa wasu abubuwan domin cimma burinsu da mafitarsu. Magana ce ta kasuwar bukata, ba ana yi don kai talaka bane. Yau zan baku simple misali. Kana tunanin wai Atiku ya bar PDP yanzu ya koma ADC don mafitarka ce? Kana tunanin Iyar